ina ɗaliban Malam Albani Zaria da Allah ku zo mu yi kanmu azarci kuma mu kalli wannan bidiyon ba dan zo mu faɗa abin da nake so. Idan darajar manzon Allah ka bani kaza, cika bakinka na banza ne arni, bid'a ce, wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Za su yi mana sharri su ce ba mu kaunan manzon Allah, sun daɗe ba su faɗa ba. Yome ba su faɗa ba? Ko kun fahimta jama'a? Sun daɗe ba su faɗa ba. Dole a faɗa mutane gaskiya. Wannan tawassuli da kuka sani yana daga cikin ɓangarori mafi girma na tauhidi. Ɓarna ta faru ciki, kurakurai sun faru ciki. Wasu abubuwan ba a iya fassara su daidai ba, hatta cikin ahlus sunna aka zo ana cewa mutane ku rinka cewa junanku dan Allah dan son annabi, kar ku ce dan Allah dan annabi. Ina fata an gane. An zubar da ruwan wanka ne da jinjiri a ciki, shi ne kawai. Karin magana ce ta yan brokin. An zubar da ruwan wankan ne kawai da jinjiri a ciki, shikenan. So kaga an yi aikin banza. Saboda haka dan Allah kadai, to amma Allah ake cewa dan san annabi. Allah ka bani kaza, saboda san annabi ga Allah siffa ce tabbatacciya gare shi. San annabi gare mu ibada ce da Allah ya bautar da mu da ita. To za mu iya cewa Allah dan san da kake wa annabi, Allah ka bani kaza. Ya Allah dan san da nake wa annabi ka bani kaza. Daidai ne, tauhidi ne. Na san ba nan kowa ya ji bidiyon nan daga farkon shi har ƙarshen sa. Last week na sa bidiyon Malam Albani wanda yake cewa duk wanda ya bude baki ce Allah kai min dan darajar manzon Allah, sai ya kira da wanda ya wannan abin arne ne domin kafirci ne. Wanda dai kuma bai ga cewa kai ne arne domin dan mun yi tawassuli da Allah da manzon Allah sallama, babu abin da ya kafirta mutum. Domin tawassuli da manzon Allah koyarwa ce ta Qur'ani. Domin mun ga inda ƴaƴan Annabi Yakuba suka yi tawassuli da babansu Annabi Yakuba. Lokacin da suka yi mai laifi suka sa haƙirin sai makance suka wulla Yusuf a rijiya suka ce mai yayi sata, babu irin shari da ƙazafi wanda ba su Yusuf ba. Suka ɗauki ɗan uwan ma suka tafi da shi. Bakin ciki da ɓacin rai wanda har sai da Annabi Yakuba ya makance, inda yake adda inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Ɓacin rai ne kadai yasa idaniyar Annabi Yakuba ya tsaya yi. Amma kashi da suka gane gaskiya suka zo suka ce babansu lallai sun gane cewa sun mai laifi kuma sun ma Allah laifi. Suka ce kuma ya baban mu ka roƙa mana rahamar ubangiji. Baban ya ce musu qala sawfa astaghfir lakum rabbi, yace da sanni zan roƙa muku rahamar ubangiji. Kaga wannan tawassuli suka yi kamun kafa baban su ya roƙa musu rahamar Allah. Mu ba mu san Allah ba, addinin nan manzo Allah ne ka mana shi, shine tsanin mu, shine jigon mu. Sai muka ce Allah kai mana darajar wannan bawa naka, sai ka kira mu kafirai. Me na kafirci a ciki? Sai wani ya turo wannan bidiyon, sai naji a cikin bidiyon sai naji inda Malam Albani yake cewa ka ce Allah ya maka dan soyayyar manzon Allah shine daidai, ba dan darajar manzon Allah ba. To malam yana jaye darajar da Allah subhanahu wataala manzon Allah ne, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wannan darajar ne? Inda aka haifi manzon Allah ne fa garinsa ne aka ce da wannan garin wa man da kalaku kana amina. Wannan garin, wannan inda manzon Allah ya rayu shi na kira shi wanda ya kasance kasa wannan a wannan wurin ya zama amintacce. Kai ba ma fa wai kamun kafa da darajar manzon Allah ba, ko da darajar ƴaƴansa da jikokinsa da matansa da sabansa muka yi babu laifi. Domin ko waɗannan bayan Allah har a cikin sallar sai da ka sako su. Duk wanda ya je zaman tayya ana cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, su waye salihan. Annabi Ibrahim yake cewa fa Allah subhanahu wataala ya tashe shi. Annabi Yusuf sau da yake cewa Allah subhanahu wataala ya tashe shi cikin salihan bayi. Yace rabbi qad atitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, sai da fatir as-samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Ya ubangiji ka tashe ni a musulmi, ka tawaffani musliman, Allah ka dauki rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bi salihin, ka tashe ni a cikin salihan bayi. Waɗannan salihan bayi sun hada da annabawa, sun hada da manya-manyan salihan bayi irin su Luqman, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Ali da dukkanin sahabban manzon Allah. Su ne salihai nagartattun bayi. To ba da tana kuma shugaban nagartattun manzon Allah dan ka ce Allah ya mana dan darajar manzon Allah, sai wani kira ka kafiri. Me ya kafirta ka a ciki? To sai ya turo min karatu kuma ga karatun naji.
so wato a ce dan soyayyar da manzan Allah yake manzan Allah ba laifi bane ba, amma dan darajar da manzan Allah ya zama da fi to da soyayyar manzan Allah darajar manzan Allah ci gaba, darajar manzan Allah ta fi soyayya sa gaba, domin darajar sa ne sa ake son sa. Da ba shi da wannan darajar ba ma za a ambace shi ba, to saboda yana da daraja ne shi sa aka umarce ka kaso shi. Da haka mu da darajar manzan Allah muke kama kafa Allah ya mana, amma sai malam ya ce mana kafirai arna, to mu ne arnan dan ni ban taɓa roƙon Allah ya min ba tare na ce darajar manzan Allah ba, kuma zan ci gaba da faɗi ba har in koma ga Allah, saboda manzan Allah ya wuce kai darajar tashi ta kai duk inda baka tunani, shi ya kama mana ajin shi ta kafa ya je har inda Allah nan yake. To dan mun ce dan darajar wannan bawan Allah sai zama abu da ke ba, to amma idan magana ta bata muku rai ku ya hakuri, amma muddin malam zai duk da cewa malam ya riga koma ga Allah, amma mu yardar mu ce to ku riƙe yardar ku, mu darajar manzan Allah ta wuce duk tunani, kuma za mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala ya mana dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma shi ba dan darajar garinsa, dan darajar iyayensa, dan darajar ƴaƴansa, dan darajar ahalinsa. Domin duk duniya babu inda dan adam yake ɗaukar kuɗi ya je ba tare da yayi kasuwancin komai ba sai garinsa. Ka ɗauke ba kashe miliyan naira ka je garinsa, ka je masallacinsa, ka je ka zaci kabarinsa, daga nan ka je ka soke umara. Me yasa ake zuwa? Saboda darajar wanda yake cikin wannan gari. Darajar manzo Allah yasa yau ga maka ga Madina nan ta zama amintacciya, ba a yaƙi, ba a rigima, ba a komai. Darajar manzo Allah yasa maka da Madina ba sa noma komai, amma sun fi masu noma ci. Me yasa? Saboda darajar manzo Allah, darajar wanda yake cikin wannan gurin. Da haka malam muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe maka, amma magana ta mana zafi, domin ya ce mu da muke cewa dandar irin yadda yake faɗa dan darajar manzon Allah, ya ce mana arna. To dan Allah ne mai da mu arna akan mun ce dan darajar manzon Allah, shin manzon Allah ba shi darajar da za a roƙa da shi ta? Da an sa akwai ta. To da haka malam ka rike yardar ka da ɗaliban malam, mu yardar mu shine darajar manzon Allah ita muke ci, kuma za mu ci gaba da roƙon Allah ya mana dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.